Da yake na ga bidiyo yana ta trending haka akan wannan baiwan Allahn da aka zalunci mijinta. To cikin waɗannan mutanen guda biyun, shi wannan bawan Allahn da ke sama sunan shi Malam Haruna Abbas. Aƙalla yanzu ya kai kusan shekara 12 zuwa 16 yana hannun jami'an tsaron ƙasar nan. Ba a kama shi da laifin komai ba. An tsare shi a wajen DSS aƙalla ya kai kusan shekara 3 a wajensu a cikin ɗakin duhu cikin sarƙoƙi. Kuma daga cikin irin azabtarwar da ake masa akan ɗauko hatta jami'an tsaro daga Isra'ila, Amerika su azabtar da shi akan ya amsa laifin da bai aikata ba. Wannan bawan Allah har yanzu yana nan a gidan yarin Kuje da ke Abuja. Kuma gwamnatin ƙasar nan da waɗanda suka wuce da yanzu har yanzu suna azabtar da wannan bawan Allah. Duk abin da aka yi wa mijin wannan mata ina jin bai kai kwatankwacin abin da aka yi wa wannan bawan Allah ba. Hakika al'umma ya kamata mu fito mu faɗi gaskiya. Shi ma wannan bawan Allah Malam Haruna Abbas yana da iyalai, yana da 'ya'ya da masoya da 'yan uwa, kuma haifaffen garin Haɗeja ne. Har yanzu iyalansa ana cin zarafinsu, ana walaƙanta su. A wata 2 da suka wuce baya ya zo kotu ya yi bayani irin azabtarwar da jami'an tsaron ƙasar nan da na Amerika da na Isra'ila suke zuwa suke mishi akan ya amsa laifin ta'addanci bayan kuma shi ba ɗan ta'adda ba ne. A lokacin da yake bada wannan labari dukkan mutanen da suke kotu kowa sai da ya kuka, hatta alƙali. Bawan Allah nan ya kai ga ba ma ya iya tsayawa cikakke ya tsaya na wasu mintoci. Kai ya ma yanke ƙauna da zuwa dukkanin wani kotu da ake yi. Ya kamata mu yi adalci dai. Wannan baiwan Allah kamar yadda ake ta yayata yadda aka zalunci mijinta, to shi ma wannan bawan Allah ya kamata a fito a yayata irin zaluncin da aka yi masa da kuma wanda ake masa har yanzu har kuma zuwa gobe, in dai ba an fito an ɗauka wani mataki ba. Yana cikin wani yanayi wanda ya fawwala wa Allah kawai komai ne. Malam Haruna Abbas na buƙatar adalci. Malam Haruna Abbas na buƙatar adalci. Hakika an cutar da wannan bawan Allah. An azabtar da shi azabtarwa ta yadda dukkanin wanda ya ji labarinsa to sai ya ce labarin da Husaina ta bayar akan mijinta bai kai zafin da kuma irin cutar wanda aka yi wa wannan bawan Allah na Malam Haruna Abbas ba. Hakika zuciyarmu tana kaɗuwa kuma tana zafi a duk sanda muka tuna irin azabtarwar da ake mishi. Allah ya fidda shi daga cikin wannan yanayi da yake ciki. Kuma hakika ƙasar nan ya kamata a samar da sauyi. Ɓangaren shari'a, masu riƙe da makamin iko a ƙasar nan suna yanda suka ga dama suna cutar da kowa.